'Ya'yan Alhaji. ‘Ya'yan Alhaji a koda yaushe ba sa bin tafarki na raba, duniya ba wurin zama ba, ‘ya'yan Alhaji kushe da wannan. ‘Ya'yan Alhaji a koda yaushe ba sa bin tafarki na raba, duniya ba wurin zama ba, ‘ya'yan Alhaji kushe da wannan. Zaman duniya zaman marina kamar mace mai zuwa mai gina, zan so ku fahimci zance na ‘ya'yan Alhaji. Hankali shi kuwa na ji hanji ne, Alhaji na neman mata bai ɗauna shi girma ba, yana fifita ɗansa guda su ku sauran suna jin haushi. Bai dace ba Alhaji ka ɗau hanyar da ke raba kanun yaran naka in ka gano. Kuna gaya min wa ya ɗauki kuɗin nan a cikin ku ko kuma sai na yanke muku hukunci na saba? Allah daji ni dai ba ni na ɗauka ba, amma ka tambayi Hashim watakila shi ya ɗauka saboda shi ke zama a gida. La kai ka ji min yaya kamar wai kai me yasa duk lokacin da aka yi laifi sai ka dangala kanu ko dan ka gani ke zaman gida. Hashim ina mana watakila maganar da yaya kamar ya yi gaskiya ce ka sani. Wai kai ma me yasa wai kuka rame a gidan ne yanzu abin da ya faru da kuka tawaye ne. Kai a gabana za ku dinga yin wannan jaye-jaye. To yanzu dai tunda abin ya kasance haka, kun gagara fitan min da mutum wanda ya fito kuɗin nan. Yanzu hukuncin nan zai shafe ku ne baki ɗaya, ba wanda zai cire a cikin ku. Mandau. Mandau. Zo nan. Allah ya ji magana. Kana ji abin da nake so da kai? Ina ji Alhaji. Ina so a kulle min kofar gidan nan tsawon sati 2 ba wanda zai ƙara fita a wannan gidan. La dadi tsawon sati 2 sai ka ci waɗanda ke gidan yari. To amma dadi na sa abin da za ka yi min korafi a kai domin kai kaɗai na ware. Dau. Alhaji. Kale kawai za ka bari ya dinga fita. Ko shi saboda zuwa Islamiyya ne kawai zan bari. Ya Alhaji kai abashi kai ta koko kai ma hana ma hata. Kai? To doka da gida ta kwara tunda ka ce kowa ba ka ɗebe ba. Kaɗai na ɗebe kaina. A bari kai ta kai ko. Hajjiya ta shafe ta. A ita. Hajjiya ba wanda zai. Ba su koyi ta wallahi ta. Wallahi tana da ko sake ta kai ba ta ita. Dama na san aikin. Ko sake ta kai ba ta Shi ita. yasa Dalilu kai. Dalilu da su Alhaji na jira ka taso. Alhaji ga hana ya daɗe gani. Yawwa Tanimu. Da fatan ka sa abin da ke faruwa cikin gidan nan. Na sani Alhaji. To yanzu ina so in baka kuɗi ka je ka yi sayayya wadda za a dinga amfani da ita a gidan nan saboda ba na buƙatar kowa ya ƙara fita ko kai da ka yi sayayyan nan ka dawo ba za ka ƙara fita ba na riga na faɗa wa Mandau. To an gama Alhaji. Jika. Yana fifita ɗansa guda su ku sauran suna jin haushi. Bai dace ba Alhaji ka ɗau hanyar da ke raba kanun yaran naka in ka. Kada ka samu damuwa ni Ina tsoron baba ya gane mun muka ɗauki kuɗi tun da kaga ya zama cikin lalama. ai ba abin da zai gane ko da ma a sai sai gane to kafin ya ankara duka mun lalata kuɗi. yanzu ya kana ganin me zamu yi kuɗi. Ha ba sai ka ce baka waye ba ga abubuwa nan da dama yanda za mu yi lalata ba a rasa yacce za a yi. Kai malam wace fa'iza kake magana a kai? Ko dai baka da hankali ne? Matar tawa zaka ce ta mutu? Zahra. Na'am. Amma ko dai kin san shi daidai? Ina na taba sanin shi? Ba fa'iza. Kai malam, ko kai mahaukaci ne? Ni ne fa yayarki Ka'ab. Dan Allah wai kawo mana wannan mahaukacin wajen nan. Na ce ina son ki. Akwai kama a so. Akwai kama a so. Fa'iza, menene haka? Na gaya maka, ba na ƙaunar ka.
bana son ganin ka. Na ce maka bana son ka. Me yasa zaka zo ka tare ni a hanya? Idan baka bani hanya na wuce ba, wallahi sai na maka abin da baka taba tsammani ba. Ko me zaki min? Ba zai dame ni ba. Idan kawai yanzu ba ya sa ji kuka. Akwai kama a so mai shiga salin Dalilin da yasa na waye ka shi kalmar da ka furta a gare ni ba kai ya dace a ce na ji ta daga gare ka ba, saboda kuwa kalma ce mai girma da daraja wanda ba kowa ake faɗa ma ita ba sai wanda ya kai jan gwarzo kuma zai iya tarar kowane irin yaƙi domin samun shiga cikin filin zuciya. Ban da kai ka bar uwa ka da ubanka ƙauyenku ka zo garin nan saboda soyayya kai sharuka